A kullum na zo wucewa wannan wajen sai na ta mamaki me yasa mutane suke layi wajen shiga wurin. Menene ake yi kuma me ake gani a ciki. Yau dai na ce ni ma sai na kashe farkwatan ido na. Kun san an ce na zaune bai ga gari ba. Ku zo mu je mu gani tare. zo这儿是吗？你这是怎么不用紧。Aya na ji ana ne ƙara marar daɗi kamar sun za a yi koro. Na ji fa ana ihun tashin hankali a wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yoni na masa yadda ke barci. Wayo Allah. Wayo Allah. Ina jin ya kare daga wani. An samu an fito. Da ma mai bishiyoyin nan na zaɓa.